Barkanku da kallon tashar mu ta koyi da kanka a wannan lokaci. A yau zan nuna muku yadda ake amfani da wannan taɓon kira na gangan wajen haɗa abubuwa, wajen ƙayata abubuwa. Kuma zan yi amfani da waɗannan guda uku da kuma wannan biya ɗin da aka haɗa, dabbar biya ce da aka haɗa da takarda da kuma stati wajen haɗa shi. Shi zan ƙayata a yau kuma zan nuna muku dalla-dalla yadda ake yi. To shi da irin wannan kamar yadda ku sani yana buƙatar idanu, saboda haka ga idanuna ma na tanade su, sai kuma ɗan abin da zan dinga amfani wajen fito da kwalliyar. To da farko za mu yi amfani da nau'in ruwan hoda a jikin wannan biyar ɗin gaba ɗaya. Za mu shafa jikin shi, ko in ce za mu danƙara wannan abu a jikin shi har sai mun rufe. To shi da wannan abu za ka iya ƙayata komai da shi. Za ka iya ƙayata abin da za ka ba wa abokananka kyauta, ko kuma duk ma dai menene abin da aka ƙayata ɗin, kuma za a iya maƙala shi a jikin ko mukulli ko anka ko wani abu. Kamar da kuke gani ɗan ƙarami ne sosai, ba shi da girma. Ga shi nan mun lullube dabbar biya ɗinmu, mun lullube ta, sannan za mu saka idanun. Shi da wannan idanu sun zo da ɗan gam a baya, wato za a ɗan cire abu ɗan lullubewa haka. To akwai gam a jiki, sai dai a manna kawai. Kamar da kuke gani biya ɗinmu ya fito. Yanzu abin da ya rage, za mu yi amfani da shi wannan taɓo mai 'ya'ya. Za mu yi amfani da launin ruwan shanshanbalan da kuma launin fari wajen fito da wasu sassan jikin wannan biya. Gashi nan mun saka a kunnen, sannan za mu saka a ƙafafuwan da hannu. Shi wannan jan wukar roba tawa ina amfani da shi ne wajen fito da sassan jikin, lankwasa su fito sosai. Yanzu kuma za mu yi amfani da fari a tsakiyan. Za mu yi ɗan zuciya haka, ɗan heart, sai mu manna a jiki. Abu na gaba shine hancinmu. Za mu ɗan saka wannan biya hanci. Sannan za mu ɗan yi masa murmushi a baki. Haka zalika kunnuwan ma za mu ƙara fito da su, za mu fito da lankwasansu sosai.
Abu na ƙarshe shine za mu saka masa sarƙa kamar yadda kuke gani. Ta kanta sarƙar mun ɗan yi mata kwalliya da fari. To gashi nan dai biya ɗinmu ya fito yadda ya kamata, mun ƙayata shi sosai. Kuma na san zuwa yanzu dai kun fahimci abubuwan da za ku iya yi da wannan taɓo mai 'ya'ya. Ba lallai sai kun yi irin wannan adon ba, za ku iya yin ko ma yaya yake, kawai dai na nuna muku ne saboda ku fuskanci yadda abin yake. To da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar wannan, ku biyo mu a wannan tasha. Kafin nan ku yaɗa wannan bidiyo ga 'yan uwanku da abokan arziki. Mun gode kuma sai anjima.